Sauranmu barkanmu da warhaka. Da fara dai kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe na gida da kuma waje. Gwamnatin tarayya za ta kashe naira biliyan 12.5 kan zirga-zirgar jiragen saman shugaba Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kashe naira biliyan 12.5 a kan jiragen da yake zirga-zirga da su a shekarar 2022. Hakan na kunshe ne a cikin kasafin kudin shekarar 2022 da shugaban kasar ya miƙa majalisar dattijai da kuma wakilai. Ministar kudi Zainab Shamsuna Ahmad ce ta bayyana wannan al'amari ranar Juma'a. Amma mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan cewar bai dace a kashe wannan maƙudan kudade akan zirga-zirga kawai ba, duba da cewar budget ɗin da ya gabata an kashe irin waɗannan kuɗaɗe amma mutane ba su gani a ƙasa ba. Tsadar rayuwa da wahalhalu sun ƙara wa al'umma. Mutane kuma suna ganin cewar tunda shugaban ƙasa ne dole a ware masa kuɗaɗe da zai ziyarci ƙasashen ƙetare ya gudanar da al'amura na ƙasa a ƙasashen ƙetare da sauran ma'aikatu. Me ra'ayinka akan wannan al'amari? Shin ya dace a kashe naira biliyan 12.5 akan zirga-zirga ta Muhammadu Buhari? Akan wasu suke ganin cewar ba za ma ta amfana wa talaka komai ba? Me ra'ayinka? To fatan dai mu Allah ya sa mu dace. Allah ya sa kuma mu ga wucewar wannan gwamnati lafiya. Har ku manta a ƙarshe dai muna so ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe na cikin gida da kuma wajen Najeriya. Mun gode.